SGN TV tasha domin al'umma. Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Marinia. Dija Marinia Shara Hawaii Dija ce ‘yar gaji Allah zai yayi kuma gari zai waye Dija ke ce ‘yar gata kyakkyawar ‘yan mata kin biya kuma kanwata kamar mu ba mai bambanta ke ce masoyiya ke ce aminiya ke ce zuciya Nana Khadija ‘yar marainiya Nana Khadija ‘yar marainiya ke ce makulli na zuciya buɗe min kofa zan shiga Afan, kai ma ka san ba da san raina zan tafi ya zama dole. Haka dai kake cewa za dai ka tafi kawai kamar mu da aiki. In tafi na barku da aiki kuma ka san bare ba kawai zan je nemo abin da zai taimaka min daga Khadija na. Kai ka san. da zuciya gane damuwa da sanki ya samun ki sa arin kini ne ɗalibi ki gane malama ta ke ce Sajid, yanzu tafiya za ka yi ka bar ni. Haba Khadija yake irin wannan magana. In kin ga fa na tafi na barki mutuwa ne. Ni ka daina ka fara ko. ce na zo ki koyar da ni ma bukata Haba Khadija. Na dade ina faɗa miki mutuwa fa dole ne. Duk mai rai ba zai tsallake ba. Ko Afan? To ni me zan ce? Afnan? Sanin kanku ne, Khadija ba ta son zancen mutuwa, musamman ma a danganta ta, a danganta shi da Kai kun ga ya ishe ku a bar maganar nan. To yanzu dai ba wannan ba. Zo mu tafi kar mu rasa mota. Kawai ba dan lokaci na gode. Nana Khadija ‘yar marainiya Nana Khadija ‘yar marainiya ke ce makulli na zuciya buɗe min kofa zan shiga salama da zuciya gane damuwa da sanki ya samun ki sa arin kini ne ɗalibi ki gane malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma bukatu na ke ne roko na Allah ko yaushe shi zai ba ni kima Mutumin naki ya dage da rarrashi. To shikenan yanzu tsaya. Haba Khadija. Addu'a fa ya kamata ki mun ba kuka ba. Ko ba kya son na dawo ne? To banda ma abinki, ai wata ɗaya kamar yau ne. ko kuke ganin haka? Mu a gurin mu kaman shekara ne. To shikenan Khadija, kina ji na? Da wata ɗaya na ce zan yi. To na fasa. Zan yi sati uku na cire sati. Hakan ya miki? Sajid, ba laifi na bar. Hankali na ne ya kwasa kwanciya a kan haka. Ba na gaya ma na yi mummuna mafarki akan wannan tafiyar naka ba. Khadija, banda abinki. Khadija na kin san da cewa mafarki ba gaskiya bane. Kawai dai addu'a zaki dinga saboda Allah ya kare ni. So Afan,
ka kula min da Khadija ke ma haka Afnan saboda kun san ba na son abin da zai taba min lafiyar ta saboda haka na ba ku amana. Sai ka ce wata karamar yarinya. Insha Allah. Ka rabu da Afnan. Baka da fargaba akan haka. Fatan mu kawai Allah kai ka lafiya kuma dawo mana da kai lafiya. Amin amin. Ya Allah. So, Jijana na dawo ga yi. Banda wasa da sallah. Sannan kuma ki yawaita istighfari da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ki kula da karatunki. Kawai na tuna miki ne duk da ban da fargaba akan ki. Na gode sai wata rana. Haba yayin Saji, ka ce fa sai wata rana ba. In ka tafi nufinka ba za ka dawo ba, ni fa ka daina min irin haka ba na so. Haba ne ya yi ta juya, ki juya ki kare ni, kin san ba na son abin da zai raba da kai. Wannan ki kawo juya mana. To ba kai ba ne? Tafiya ba za ka kuma ba sati uku ba ka ce za ka yi, kaga kuwa zan dade ban haɗa ido da kai ba. Ya yanzu dai juyo kawai abin da nake so kenan. Juyo mana yawwa kuke fa. Gaskiya ne. Afan wa'annan fa in ba mu dakatar da su ba za mu kwana a nan. Wallahi ni ma to na ga alama haka. Kai to ya ishe ku haka. Ku zo mu tafi karka rasa mota. Gaskiya fa. Dan mu muna gida. Ci shikenan. Je. Ni gaba. Sun ga ma ka su biyo. Kwana biyu. Gaskiya ne a aikin dai. Wallahi mutumin ne zai tafiya. Ina nake so ka sauke shi a tasha. Ka ji masoyan asali. Ya za yi. Idan ka ga wata za ka ga zara. Sajid na Khadija. Afan na Afnan. Me ya samu gimbiyar na garanta ɓace? Ai, DJ ne. Kawai fasa saboda tafiyan nan ne ake ta faman zuba wannan shagwaba. Kai dai ka san hali. Idan kika yi wasa ma wata ɗaya zai yi. To ni dai ba ruwana. Sajid ka gan shi ko? Haba Khalid, ya na isa haka kana gogarin warware mu. Ka san ya aka yi nan rashi ta dane kukan nan? To yanzu dai shiga dai mu tafi dai. Ta Allah ba ta ka ba. Afa. To ba damuwa. Allah dai ya tsare kawai. Za mu yi waya. Afnan, yau ku kira wanda ita da Allah. Allah ya Ranka damu, Allah dai ya tsare kawai. Yanzu Khalid sai ka juyo kawai. To shi kenan yana dawo. Kwantar da hankalinki. Ni da kaina ba na jin daɗin rabuwan nan ko da yake barin ce ba rabuwa ba. Tafiya ne. Amma gashi. Ki rike min amana. Nana Khadija yar marainiya, Nana Khadija yar marainiya.
Khadija yar marainiya, Nana Khadija yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya, buɗe min kofa zan shiga. Salama da zuciya gani, damuwa da sanki ya samun. Ki sa a ranki ni ne ɗalibi ki gane, malama ta ke ce bukatu na ke gaskiya da zan rubuta littafi gaskiya zan sa mata suna na saboda ban taɓa ganin irin ta ba. Idan ka ji ba wanda ta sai cikin zuciya ina sanki, ina sanki, Nana Khadija, Nana Khadija. Ya na ji mashin yana ta Khalid? Me yake faruwa? Me yasa mashin nan dai? Na ga wani ne ya kare ne ko ya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa lafiya. Khadija yar marainiya, Nana Khadija yar marainiya. Jama'a taimako, jama'a taimako, taimako, lillahi, da Allah jama'a taimako. Buɗe min kofa zan shiga, salama da zuciya gani, damuwa da sanki ya samu. Ki sa a ranki ni ne ɗalibi ki gane, malama ta ke ce zo ki koyar da ni. Bukatuna ke ne, roƙo na Allah ko yaushe shi zai ba ni kima. gyara gurin nan ga yadda abin zai kasance. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Bakano. Malam Najib ka shigo? Malam Bakano. Na'am. Ya Allah. Kwana biyu.
gaskiya ba in kwana biyu ba haɗu ba iyo Allah na man da ji Kana nan abunka? ina nan wallahi Kwana biyu. alhamdulillah ka shigo ina kokarin cin abinci Wallahi ka san ni fa na zama ɗan ƙauye ne fa. Wallahi tun daga waje da na kalli gidan nan abin yake ta bani mamaki. Rufin ne ni ya fi burge na gida. Tsarin gidan ya mun wallahi. ai wannan Wane ne ya rufe ma gidan? ai wani kamfani ne mai suna Roofmongers Aluminium and Construction Ventures. Sun kware gurin rufe gidaje, kamfaninnika da makarantu da duk wani ayyuka da ya jibanci gini duk waɗannan kamfanin na maka. Roofmongers Aluminium and Construction Ventures suna aiki ƙarƙashin jagorancin Ali Muhammad da ke sabon garin Narabi. Ai kuma malam bakar akwai wani yayan babana injiniya ne. Wallahi yana samun matsala da kafintoci shi. Yanzu kafin tafi za ka bani lambar shi saboda haɗa su. Insha Allah kuwa da ikon Allah zai ga aiki mai kyau da kuma cika alkawari da ikon Allah. Kamfanin ba sa wasa wurin cika alkawari da kuma ayyuka masu kyau. Ofishinsu na nan akan titin Bauchi a garin Narabi yana kallon gidan man AYM Shafa da kuma nambobin waya da za ku gani akan sikirin ɗin wayoyinku. Sai kun zo. Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya, buɗe min kofa zan shiga. Salama da zuciya gani, damuwa da sanki ya samun. Ki sa a ranki ni ne ɗalibi ki gane, malamata ke ce zo ki koyar da ni ma. Bukatuna ke ne, roƙo na Allah ko yaushe shi zai ba ni kima. Ba wanda zai zo ya hana mu, katanga a sa a tare mu. Ina bukatan ki koyaushe kina cikin zuciyana. Ina san ki, ina san ki, Nana Khadija, Nana Khadija. Ina doktor don Allah. Ina doktor nake nema. Ina doktor. Ina doktor. Me ke faruwa ne? Na zo haya. Yawwa, ina da mara lafiya ne dan Allah yana waje yana zubar da jini. Dan Allah doktor. Wannan harbin bindiga ne. Gaskiya ba ma kaɓa irin wannan kisin sai da police report. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah a taimaka mana dan Allah. Gaskiya babu yanda zan yi taimaka ma wannan dokar asibitin. Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya, buɗe min kofa zan shiga. Gaskiya na tausaya ma Khadija saboda tun da suke tare da Sajid ba su taɓa rabuwan da ya kai sati ɗaya ba, ballantana har tsawon sati 3. Gaskiya na tausaya mata sosai. Afnan kenan, kawarki kawai ke kika sani. Amma ba na tunanin Sajid zai kai sati 3 to da ya faɗa. Allah kana ganin haka? Insha Allah. Allah ya sa. Dan gaskiya ko ni a tafiyan nan nashi hankali na bai kwanta ba. Haka Allah. Ni kaina na ji to babu daɗi. Kin san kuma sabo. Aka ce turken wawa. Amma ba damuwa sai mu ta taya su da addu'a kawai. Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya, buɗe min kofa zan shiga. Salama da zuciya gani, damuwa da sanki ya samu. Ki sa a ranki ni ne ɗalibi ki gane,
malama ta ke ce na zo ki koyar da ni bukatu na ke ne roƙo na Allah ko yaushe shi zai ba ni ke ba wanda zai zo yana babu wanda zan kira in ba a fan ba ina bukatun ki koyaushe kina cikin zuciya na ina san ki nana Khadija Wani ya magana mu da muke yi. Magana tana nan. Kullum fa haka kake ce mu ba ni ba na son irin haka gaskiya. Karki da mu. In Allah yarda nan da kankanin lokaci zan baki mamaki. Shukran Allah Ubangiji ya tabbatar da amin ya rabbi. Yanzu ina alƙawari na ne kace. Alƙawarin ka na gida. To ba da amma ba wayanka ake kira ba ko? Sanin kanki ne fa ni ina tare da ke ni ba wani damuwa da nake so yana shigo yanki na. Kai fa kace wulakanci ba da kuma idan har da gaske ne kamata ba damuwa na ji to malama an ci albarkacin ki barin ga wai zai ƙara kira ko ma wai sannu Salamu alaikum. Hello? Yawwa Afan. Yau dan Allah ka yi sauri ka zo asibiti. An harbi Sajid ne a kafa. Mun je asibiti shine likita ya ce ba zai karbe shi ba wai sai an zo da police. Dan Allah ka dauko police ka zo asibitin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Babu komai. Sajid ne yayi mantuwa. Shine nake so yanzu zan yi sauri in je in kai mishi. Ba damuwa za mu haɗu kawai. Nana Khadija yar marainiya, Nana Khadija yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya. Buɗe min kofa zan shiga. Salama da zuciya gani. Damuwa da sanki ya samun kisa a kini ne ɗalibi ki gane malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma bukatu na ke ne roƙo na Allah ko yaushe shi zai ba ni kima ba wanda zai zo ya namu katanga ƙasa a tare mu ina bukatan ki koyaushe kina cikin zuciya na ina san ki nana Khadija busy kuma kai lillahi wa inna ilaihi raji'un kuwa hello da Allah inspector ka taimaka mana wallahi an kira ni yanzu Sajid ba lafiya na asibiti likitan kuma ya ki karban shi ya ce sai an zo da police subhanallah wani asibiti kenan ina zuwa rudewa ne ban tambaya ba amma barin kira su yanzu tambaya okay to ba damuwa yawa hello Khalid kana ji na kuna wani asibitin ne asibitin al'umma ka zo sharp dan Allah muna jiran ka gurin to ga mu nan zuwa yawa to sai ka zo Nana Khadija yar marainiya Nana Khadija yar marainiya ke ce makulli na zuciya
yadda abin zai kasance. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Bakano. Malam Najib ka shigo? Malam Bakano. Na'am. Ya Allah. Kwana biyu. Gaskiya ba. Kwana biyu ba haɗu ba. Yo Allah. Na'am Malam Najib. Kana nan abunka? Ina nan wallahi. Kwana biyu. Alhamdulillah ka shigo ina kokarin cin abinci. Wallahi ka san ni fa na zama dan kauye ne fa. Wallahi tun daga waje da na kalli gidan nan. Abin yake ta bani mamaki. Rufin ne ni ya fi burge na gida. Tsarin gidan ya mun wallahi. Ai wannan. Wane ne ya rufe ma gidan? Ai wani kamfani ne mai suna Roofmongers Aluminium and Construction Ventures. Sun kware gurin rufe gidaje, kamfaninnika da makarantu da duk wani ayyuka da ya jibanci gini duk waɗannan kamfanin na maka. Roofmongers Aluminium and Construction Ventures suna aiki ƙarƙashin jagorancin Ali Muhammad da ke sabon garin Narabi. Ai kuma malam Bakar akwai wani yayan babana injiniya ne. Wallahi yana samun matsala da kafintoci shi. Yanzu kafin tafi za ka bani lambar shi saboda haɗa su. Insha Allah kuwa da ikon Allah zai ga aiki mai kyau da kuma cika alƙawari da ikon Allah. Kamfanin ba sa wasa wurin cika alƙawari da kuma ayyuka masu kyau. Ofishinsu na nan akan titin Bauchi a garin Narabi yana kallon gidan man AYM Shafa da kuma nambobin waya da za ku gani akan sikirin ɗin wayoyinku. Sai kun zo. Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Marinia. Shara hawaye Dija ce yar gaji Allah zai yaye kuma gari zai waye Dija ke ce yar gata kyakkyawar yan mata kin biya kuma kanwata kamar mu ba mai bambanta ke ce masoyiya ke ce aminiya ke ce zuciya Dija na